أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأنا إن شاء الله وأيو أجل وأنا في بنام البركة من الأوشم فدا فسر مفرك ما تيجي إذن وأنا أقرب من تاوك من لايك وكلنا من سبسكرايب لنكم أكو شير لومي وصع فانا لنكم أكو سام كلنا ألام الكرورة لومي وصع سام فيديو موك سام بيهم saboda haka malai ya ce mutumin da ya farki da miji wanne yana nuni ne da maki sannan kuma yana nuni da mace sannan kuma yana nuni da samun dukiya wurin maki saboda haka ya danganta ne da yanda aka mafarkin da kuma wanda ya mafarkin saboda haka malai ya ce mutumin da ya farkin maciji sai ya ga bai ji tsoron macijin ba wanne yana nuni ne da karfin zuciya sannan kuma yana nuni da shi din bai ji tsoron makin shi sannan kuma ya fi karfin makin nashi Allah ya samu dace Allah ya kiyaye mu ya samu fi karfin makiyan mu sannan malai ya ce mutum ne ya farki sai ga ya rike maciji sannan sai macijin ya zama dukiya a hannun shi wato sai zama kudi kenan ko zinari to malai ya ce hakan yana nuni da shi mai mafarkin zai samu dukiya wurin wani makiyin shi ko kuma wurin wani wanda kake jin haushi a kasuwanci ko a mu'amala ta harkar duniya in kuma da yayi mafarki ga rike maciji sai kuma ga ya kashe macijin to ana masa nuni zai tsaro daga makiyin shi wato ya fi karfin makiyin shi zai kuma tsira daga kaidin shi Allah ya kiyaye mu sannan malai ya ce inda ya kashe macijin sai ga jini yana zuba a jikin macijin to haka yana nuni akan mutumin da ya farkin wani makiyin shi zai mutu sannan kuma zai gadan dukiyar makiyin nashi ko kuma zai gadan shi a mulki ko dai a wani harka dai na rayuwa sannan mutumin da ya farki ya ga maciji yana bin shi a baya shi kuma ne yana nuni da makirci kana da wani maki wanda yake maka makirci yana bin sawayenka wato yana zuwa wurin da kake nema wani ko wurin harkan ka na rayuwa yana maka munafinci dan ganin an kore ka kuma ka rasa abin da kake so kaga an kaga irin wannan sai kai ta addu'a kenan Allah ya kiyaye mu sannan mutumin da ya farki sai ga maciji a bayan shi ga yana tsaye macizan suna bayan shi suna ta jujjuya sun kasa zuwa inda kake to haka yana nuni da ka fi karfin makinka Allah ya tsare kai daga kaidin su kaga Allah ya kiyaye mu baki da Allah ku sai kuma mu ci gaba da addu'a sannan kuma mutumin da ya ga mafarki sai ga maciji suna kwance tare da maciji a kan gado wani kuma ne maka nuni ne da matarka kaga sai ga ta addu'a akwai wani mugun abu da take yi Allah shirye ta saboda haka Allah shi yan baki da wallahi alamu Allah shi ne sai da haka an nemo kamu barkishin fasar mafarkin mu ne sai mu hada ku a bidiyo mu na gaba sai mu kar ku manta ku mana like ku na mun subscribe sannan kuma ku share domin wasu amfana sannan kuma ku samu kullun alamar karawa domin mun sa samu bidiyo mu